أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya, barkanmu da yau da fatan mun wani lafiya. Allah ya saka amin. A yau ga mu dauke da wani mujarrabin sirri mai karfin gaske da izinin Allah. Sirri ne game da mallakan ubangida ko mallakan miji. Sirri ne wanda ba mallakan budurwa bane, tabbas mallakan mata aure ce. Matarka ta mallake ka. Ba na mallakan saurayi ba ne, wannan sai wacce take da aure take mallakan miji. Miji mai aure wanda yake da mata, shi ne matarsa za ta mallake shi da wannan sirri da izinin Allah. To a gurguje, game da muna da ayyukoki daban-daban, kawai muka ga dai wannan sirrin ya kamata a ce mun gaggauta fitowa da shi saboda 'yan uwanmu mata. To insha Allah wannan sirri ne. Insha Allahu sirri ne mai girma game da mata ta mallaki mijinta. Irin wannan sirrin dai tabbas ba mu taɓa kawo shi ba. Duk wanda ya saurari wannan sirri ya ga wannan sirri, sai a yi maza a tanadi turaren madarar Habibi, garin Habibi kenan ko garin masoya, a tanadi kuma ma'ul ijaba kafin a saurari wannan abun, saboda ana sauraren shi kawai a haɗa wannan sirri. Sirri ne mai ƙarfin gaske, sirri ne kuma na a zo a gani. Don duk wanda ya ɗana wannan sirri zai ba wa mutane labari da izinin Allah. To sirri ne kamar haka, game da matan da suke rasa kan gane mazajensu. Wallahi talla ana samun haka da dama. Wani da kayan amarya yake gudun uwar gida, gaba ɗaya ya kyale ta kawai, an yi sabon duniya. To gaskiya hakan ba dacewa ba ne. To yana da kyau, ko kuma amarya tana zuwa ta mallake miji ta raba uwar gida da shi, to hakan kaga ba tsari ba ne. Ko kuma uwar gida ta mallake mijinta, uwar amarya kuma ta shiga halin haula'i, hakan ba tsari ba ne. To alhamdulillahi mu dai ga mu ɗauke da wani sirri na matan masu irin matsalan sun san kansu insha Allah. To wannan sirri ne wanda mace za ta mallaki miji, amma ta tabbatar jikin mijin ko kuma jikinta babu asiri. Idan jikinta akwai asiri, wannan sirrin ba zai ba. In ta tabbatar akwai jifa a jikinta, to kaga in dai ta san ba jifa a jikinta, ta gaggauta aikata wannan sirri da izinin Allah za ta mallaki mijinta. Kuma ta san akwai jifa, to sai ta yi ƙoƙarin yadda za a karya shi ƙwarai da gaske kafin ta aikata wannan sirri. Don wannan sirri da izinin Allah sha yanzu magani yanzu ne. Don ni ma kaina ina amfani da wannan mallaka ce mai ƙarfin gaske. Ta a zo a gani fa insha Allahu. To alhamdulillah, yanda ake yin wannan mallaka, ana rubuta wannan rubutu da aka gani, ya wadudu ya maliku, farko kenan ko. To kaga aka tafi har zuwa Muhammadan Rasulullah maliki yawmiddin, ya Allahu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaga har aka zo nan ko. To wannan mallaka ce yanda ganta, duk inda aka buɗe ɗin nan ake saka sunan miji da izinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nan ake sa sunan mijin a rubuta kamar haka. Tabbas in ta tabbatar ba sirri, ba jifa a jikinta, ta aikata wannan sirri. In kuma ita ba jifa, mijin akwai jifa a jikinsa ma, wannan sirrin ba zai ba, ƙwarai da gaske ba zai ba. To don haka yana da kyau a kiyaye, a san dokokin sirrin kafin a aikata shi, saboda kar a aikata shi ba a ga daidai ba, a zo a yi mana ƙorafi a ce ba mu sa sirri mai kyau ba. Kuma sirrika ne wa'anda mun tace daga cikin 100 mu ware wa'ansu mu ce to yau a kansu za a yi bayani. To kaga yana da kyau duk wanda yake sauraron mu ya riƙa kulawa, ya riƙa bibiyan sirrin, ya ji menene dokokin sirrin game da yadda ake haɗa shi, ba ya zo yana ta tambaya ba, ko ba gaskiya ba. To insha Allah wannan rubutu za a yi, wannan rubutu da tawadan za'afaran ne ake rubutawa. Za a nemi abin da ya sa muke ce muku da tawadar za'afaran, saboda mustajaban da tawada take da shi, kuma babban asiri irin wa'annan yawanci da shi ake rubutawa. Idan ba da shi ɗin ba sai kaga abin gaba ɗaya ya zama sai a hankali. To za a nemi ruwan ma'ul ijaba. In aka yi wannan rubutu ƙafa ɗaya, za a nemi ruwan ma'ul ijaba
idan aka nemi ruwan ma'ul ijaba za a nemi kuma garin habibi. Idan aka wanke wannan rubutu da ruwan ma'ul ijaba sai a zuba garin habibi. In aka zuba garin habibi sai kuma a zauna a ajiye rubutun, a rufe shi, garin habibi ya ɗan jiƙu kaɗan, a je a yi alwala, a zo a yi nafila raka'a 2, a yi salatin annabi 100 la ilaha illallah, salatin istighfar 100, salatin annabi 100 la ilaha illallah 100, hadiya ga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ki faɗi buƙatan ki, sai ki kafa kai ki shanye wannan rubutu da izinin Allah, ki ɗaure. To insha Allah za ki wa Allah godiya, kuma za ki mana godiya da izinin Allah. Wannan sirri ne mujarrabi mai ƙarfin gaske. Kina shan wannan rubutu to dama kin tanadi zakaran ki ja, sai ki je ki yanka shi, shine sadakan wannan aiki. To Allah ubangiji ya datar da mu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.